akwai wasu bayan Allah da suka zo takanan suka ce wai sun ji in za mu yi addu'a sai mu ce wanda muke tare da suna sun tafi kuma biyu suke ta media don haka addu'an suna son Allah azin kisawa da su to mun sa yanzu duk inda musulmi yake Allah ka biya mai bukatun shi Allah ka yaye mana dukkan damuwa muna roƙon Allah wannan matsala da ake fama da ita ta yakin Iran Allah ya ƙara taimaka ma wannan ƙasa Allah ka karfafi Iran da jamhuriyar musulunci ta Iran Allah wannan wuta da Amerika ta fara neman sulhu tun jiya mutanen Iran sun ce ba gudu ba ja da baya don haka mu wannan rashin neman wannan miƙa wuya da shi ayatullahi alireza yi to wannan abin ya faranta mana rai kwarai saboda wallahi maganar da Khalid bin Walid ya faɗa duk wanda bai da ruhin imani a zuciyarsa to fanko ne jama'a ko kun san wani abu da ya faru a jiya da shekarun jiya sai ga sojojin Amerika an zubo su cikin garin Makka sun sade da masu umra kaga wuta ta yi wuta to har yanzu da saura kuma wutan yanzu ne aka fara kasar China da Rasha sun ce ma Iran muna son mu taimake ki tace bani bukata tace wallahi na shirya mu wannan yakin daga yau zuwa shekara 50 tace kar kuma ta shekarar mu 40 da wani abu muna cikin takunkumi amma bai hana mu koyi ba dan haka mun shirya to wannan abu ya tayar ma Amerika da hankali a yanzu haka Donald Trump yana ta faɗi tashi ta ina za a shiga sulhu saboda shi shugaban Isra'ila saura kiris wallahi aka kishi harin da aka kai masa a gidan ƙasa shi dai ya samu tsira amma mukarrabansa babu wanda ya fito wanda ana ta raɗe da ma ya mutu wallahi sai jiya da ƙyar muka samu wata kafa a nan da aka ga ya fito yana magana a hankali ransa a ɓace daga nan muka fahimci to lalle ya samu kuɓuta amma dai akwai abin da zai sake biyo baya abu na gaba da aka ga haka sai aka yi ƙoƙarin sa shi a jirgi za a kai shi wata ƙasa ka ji wani abin alajabi bayan ya tashi a jirgin daga iran suka saita suka ɗauke wutan jirgin to kaga anan nasarori dai ga sunan kala-kala saboda haka hasashen da masana suka yi cewa in Allah ya yarda abin da ya faru a yakin Badar zai maimaitu to shine muke fatan Allah ya maimaita mana shi Allah ka maimaita mana shi Allah ka maimaita mana shi Allah ka ɗora musulunci akan kafirci Allah muna roƙonka kai mana maganin mu ma munafukan da muke tare da shi waɗanda suke nan suna ta kan cimma wuta wai ana kashe kiristoci a Najeriya ba a kashe musulmi waɗannan abubuwa suna da abin al'ajabi akwai abin mamaki cikin wannan to muna roƙon ubangiji subhanahu wata'ala in suna da rabon shirya Allah ya shirya su in ba su da rabon shirya da su waɗanda duk Allah ya haɗa su ya share mana su Allah ka dawo mana da daular musulunci Allah ka dawo mana da haɗin kan da muka rasa Allah arzukan mu da suka kucce Allah ka dawo da su Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya Allah ka zaunar da ƙasashen musulmi lafiya Allah ka taimaki mutanen Iran Allah ka ɗora su akan daidai Allah ka ba su sa'a su ci galaba akan wannan yakin Allah yadda ka ba musulmi nasara a yakin Badar Allah ka ba musulmi nasara a wannan yakin wanda an yakin Badar a wata a 10 na tsakiya kuma ga shi wannan ma ana maimaita ta a 10 na tsakiya don haka daren je ta yi kama da daren yau to Allah maɗaukin sarki ka taimaka mana wannan tambaya ta jariri wanda ya haihu jaririn da aka haifa bai koka ba shin za a iya tada shi ranar alkiyama ko za a tada shi annabi ya ce mana har 100 zai yi ceto ranar alkiyama to kaga wanda bai koka ba yana cikin 100 don haka shi ma za a tayar da shi kuma annabi ya gaya mana zai ceci iyayensa fi na alkiyama to Allah ka samu cika da imani Allah ka samu tashi da shi ya kamata mu dakata abinda muka yi daidai Allah ya karba ya ba mu lada abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi yafi mana wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur